tsara anan ne dan mu muku godiya bisa jajircewa da kuka yi na wannan zabubbuka na gwamna da ƴan majalisu hadin kai da kokari da kuka ba dare ba rana har Allah Ubangiji ya ba mu nasara aka samu dan majalisar tarayya aka samu dan majalisar jiha guda daya dai kuma Allah bai ba mu nasara akai ba wannan ba komai bane ba hadin kai da muka samu daga wajenku karamar hukumar gamawa da goyen baya ba abinda zamu ce sai dai Allah saka muku da alheri dan wannan abu daga Allah yake kuma wannan kokari na foundation kun sani duk wani abin da aka yi wani gudunmawa ko menene wallahi daga karkashin wannan foundation through mai gidanmu saboda komai ya ga local government din sa ta ci gaba na baya ya dawo gaba na gaba ya sake yin gaba kuma wannan dan taliki ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri mu bi shi kuma da addu'o'i dan gashi dai an yi zabubbuka an gama to mu dai through him kawai muka samu wata gudunmawa wanda aka gudanar da wannan zabe aka yi shi lafiya aka gama lafiya kuma Allah ya sa wannan nasara mun same ta babu shakka babu abin da zamu ce wannan mutane da kuma mutanen karamar hukumar gamawa sai dai ubangiji Allah ya saki hada kan karamar hukumar gamawa da Bauchi State gaba daya kuma ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi da irin jajircewar da suka yi babu shakka daga kan su shugabanninmu da party kanta da jami'anmu wanda suka tsaya tsayin daka wajen zabanmu babu shakka waɗannan mutare babu abin da zamu ga musu sai Allah ya saka da alkhairi saboda tun ana ruwa tun primaries zaben fidda gwani har ranar da aka yi zabe babu wanda ya zauna babu wanda ya samu kwanciyar hankali sai ranar da aka ce an yi shelar mu a matsayin wanda muka ci majalisar tarayya da kuma ni da na ci majalisar jiha babu shakka wannan ba karamin jajircewa ne aka yi na kusan shekara guda ba wanda har Allah ya kai mu ga wannan matsayin to muna godiya akan wannan kuma kira da nake yi wa mutanen mu na karamar hukumar gamawa shine bayan nasarar da muka samu to akwai aiki jani akan mu saboda waɗanda muka gada wakilanmu kowa ya sani ba abin da za mu faɗa kowa tunda dukkan mu ƴan karamar hukumar gamawa ne ba za mu ce ba su yi komai ba saboda kowa yana abu ne iya yadda zai iya to amma mu muna kira ga al'ummar karamar hukumar gamawa kwanmu da kwarkwatarmu yadda muka yi wannan zabe muka samu nasara ba wai fa za a bar mu shikenan an gama bane a'a dole ne a zo a tabbatar yadda muka samu nasara kuma domin sake samun nasara a cikin shekaru hudu da aka deba mana wannan nasara ba ta samu sai mun hada kanmu sai an ba mu shawara sai an gaya mana gaskiya ba wai a gaya mana abin da muke so ba a'a menene gaskiyar al'amari menene ya kamata ba mu yi ba wani alkawari muka dauka wa jama'a wannan haƙƙi ne akan dukkanmu da muka fito a karamar hukumar gamawa haƙƙi ne dukkanmu akan mu saboda mi ba mu da wata karamar hukuma da tafi karamar hukumar gamawa ba inda zamu je hankalin mu ya kwanta irin karamar hukumar gamawa ba inda zamu yi alfahari da ita irin karamar hukumar gamawa ina sake jaddada shawara ga su waɗanda aka zaba lalle da ku ake kira a ce a tare gafar a tare yamma fitar da ku yanzu fa nauya koma kanku ku ne za ku kira me ya kamata mu yi a kaza me ya kamata mu shawara a kai ta shawara da kaza yanzu nauyi kuma ya dawo kanku ya bar kan jam'iyya ya bar kan wakilai da suke karkara wannan nauyi ya juya a kanku wannan shi zai sake ba mu damar cewa mu ga al'ummar da suka wahala a yanzu in lokaci ya yi mu kira su a guje kuma mun san za su yi noma da kwarin gwiwa